Labaran wasannin ƙwallon ƙafa daga shafin Spotlight Hausa TV. A labaran namu na wannan lokacin za ku ji cewar ɗan wasa Rodri Lewandoski na son rage albashinsa na tsawon shekara 1.5, inda zai rage adadin kuɗi kimanin euro miliyan 10 a cikin albashinsa na euro miliyan 20 domin ya tsawaita zamansa a club ɗin fiye da kwantaraginsa na yanzu wadda zai ƙare a bazara, cewar kafar yaɗa labarai ta Film. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid sun yi watsi da duk wata dama na sayen ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City Rodri, wadda suna ganin cewa yarjejeniyar ɗan wasan tsakiyar ɗin na tawagar ƙasar Spaniya a halin yanzu ba zai yiwu ba. Ƙungiyar inda ake yi wa ikirari da Los Blancos yanzu suna kan gaba wajen ganin sun tsawaita tsaro a ɓangaren tsakiyarsu, tare da suna kallon matashin dan wasan tsakiyar kungiyar kwallon kafa ta Ezel Alkamar Smith da kuma mai kula da tsakiyar kungiyar kwallon kafa ta Crystal Palace Adam Watom a matsayin sababbin abubuwa da suka fi bukata a halin yanzu, a cewar kafar yada labarai ta El Nacios da ke kasar Spaniya. Dan wasan baya na tsakiya wato dawo wadda kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid ta dade tana zawarcinsa, a halin yanzu yana kan tattauna batun sabon kwantaragi tare da kungiyarsa ta Bayern Munich, wadda kwantaragin dan wasan bayan na tawagar kasar Faransa zai kare ne a shekara da zamu shiga, kuma ana alakanta shi da kungiyoyi da dama daga nahiyar Turai da suka hada da kungiyar kwallon kafa ta Manchester United da kuma na Liverpool da Chelsea da Manchester City, su ma dukkaninsu suna sha'awar daukansa baya ga kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid, a cewar kafar yada labarai ta BBC Sport. Daraktan wasanni na kungiyar kwallon kafa ta Barcelona Deco ya bayyana cewar ba za su sake daukar dan wasan gaban kungiyar kwallon kafa ta Inter Miami Lionel Messi ba, inda daraktan wasannin kungiyar Inter Barcelona ke bayyana cewar bana jin zai yiwu Messi ya sake dawowa Barcelona duk da yana da kwantiragi da kungiyar kwallon kafa ta Inter Miami, kuma ba mu tattauna game da hakan ba. Dan wasa Lionel Messi babban dan wasa ne, amma babu batunsa a jadawalinmu a yanzu, a cewar kafar yada labarai ta Cadena Ser da ke kasar Spaniya. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton da ke gasar Premier da ke kasar Ingila tana a shirye domin karban adadin kuɗi da ya kai kimanin euro miliyan 74 ko fiye da hakan akan dan wasa Carlos Baleba a cikin shekara ta 2026. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich na sa ɗan wasan tsakiyar ɗin na tawagar ƙasar Kamaru a cikin jerin waɗanda za su iya nema, saboda makomar ɗan wasan tsakiyar ta na tawagar ƙasar Jamus Leon Goretzka ba ta da tabbas a ƙungiyar ɗin a wannan kakar ɗin, a cewar ɗan jarida Kessler Philip. Kada ku manta da batun danna mana subscribe a wannan YouTube channel ɗin namu mai suna Spotlight Hausa TV, idan wannan shine kasancewarku da mu a karo na farko.